وصلى الله على محمد وعلى آله ina ma kowa barka da yau kuma da fatan za a yi bukukuwa lafiya kare lafiya. Wannan ainihin ziyara da muke zuwa kusan kamar yadda shi fasto ya ce ba nan ne kawai ake yi ba, ya dan ba da misalai cewa ana yi a Kaduna haka kuma Borno inda ya zauna shi ma ana yi. To kusan ba nan kaɗai ne, duk ƙasar ne gaba ɗaya mutanen malam zazzaki a zaura sukan je ko ina su zagaya garuruwa daban-daban domin taya sauran al'ummar kiristoci murnar haihuwar annabi isa alaihi salam. Na san ya yi magana da harshe wanda za mu fahimta, ya ce annabi isa alaihi salam. Yawa, saboda mu a ɓangaren mu a matsayin annabi isa alaihi salam shi annabi ne cikin manyan zaɓaɓɓun annabawa na Allah ta'ala, kuma har ma na san shi fasto ya san da wannan cewa wanda duk bai yarda da annabcin annabi isa ba to shi ba musulmi ba. Wannan shi ne itiqadin. To kuma kaga wannan annabi isa alaihi salam ya zama dandamali na haɗa ainihin dangantaka mai kyau tsakanin kiristoci da musulmi, kuma wannan ba ƙaramin baiwa bane da Allah ya yi wa malam zazzaki zaura ya ɗora mu kan wannan don ya nuna ma mutane cewa shi addini fa zaman lafiya da son juna da ƙaunar juna da makwabtaka mai kyau. Na san fasto ya kira mu da makwabta, ko ba haka ba? To haka ne, kuma makwabtaka a musulunci akwai tsari mai kyau na makwabtaka, domin manzon mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ainihin akwai makwabta kala uku. Akwai makwabci wanda yake da haƙƙi biyu, ko akwai mai haƙƙi ɗaya akwai mai haƙƙi uku. To sai ba da misali ya ce kaga makwabcinka wanda yake da haƙƙi biyu shine kamar akwai ɗan uwanka ne musulmi sannan kuma kuna makwabtaka da juna. To kaga akwai haƙƙin makwabtaka akwai haƙƙin musulunci, ko sannan akwai wanda kila ɗan uwanka ne a halitta a matsayinsa na mutum irin ka, sannan kuna makwabtaka da juna. To shi ma kuma akwai haƙƙi na makwabtaka wanda ya zama a tsakaninku. Na uku ɗin shine wanda yake da haƙƙin makwabtaka na musulunci, ga haƙƙin makwabtaka kuma na zaman ku tare, sannan kuma ga haƙƙin makwabtaka ga haƙƙi kuma na ainihin zaman ka na uwa na juna wanda suke kila dangi guda haka ke. Yawwa, to kaga shi yana da haƙƙi uku ke. To duk musulunci ya tsara mana wannan. To kuma sai aka tambaye mu ga Allah menene haddin makwabtaka? Sai ce haddin makwabtaka shine 40 dara yace ko, wato gida 40 yaminan wa shimalan, hagu da dama. Wato in balarabe ya ce yaminan wa shimalan yana nufin kamar in mutum ya mai da gaba kila yamma kaga zai kudu da arewa kenan a takaice shine yaminan wa shimalan, haka kuma gabas da yamma. To duk in kaga aka ce gida 40 muna iya cewa duk garin nan makwabtan juna ne. To kaga ashe makwabtan juna muke, saboda kaga akwai haƙƙin makwabtaka na mu zo mu sada zumunci mu kuma ainihin taya ku murnar wannan rana da aka haifi annabi isa alaihi salam, wanda ba makawa yana cikin manyan bayan Allah da Allah ya turo domin su shirya da al'umma da baki ɗaya. Kuma ko a cikin waƙe na kaji kuna kawo wannan cewa Yesu mai ceto. To haka abin yake, lalle dukkanin su Allah ta'ala ya turo don su ceci mutane, su tura mutane akan hanyar madaidaiciya. Kuma dama Allah da ya halicce mu ne don mu zauna lafiya da juna, mu fahimci juna kuma mu bauta masa. To wannan shine fata mai kyau, muna fatan wannan dangantakar ta ɗore. Kuma abin da ya ƙara ɗaukaka wannan har wala yau shine irin abin da shi fasto ya ɗan kawo nan bayanin kaɗan dangane da abin da ya faru bayan da aka kai hari Zaria, aka yi kashe-kashen da aka yi, wanda lalle mun san cewa kiristoci su daɗin wannan ba, kuma ba su goyon bayan wannan. To kuma duk mai hankali bai kamata ya goyi bayan haka nan ba, domin ɗan adam yana da girma, bai kamata kawai a je a yi mashi abin da ba daidai ba. To wannan shi ya ƙara sanya danƙon zumuncin ya ƙara ɗamfaruwa sosai, saboda gaskiyar magana kiristoci sun tausaya sosai da gaske, sun nuna cewa lallai abin da aka yi ba a yi daidai ba, suka tsaya kan gaskiya. To wannan dama haka ake so, ko wani addini kake in ka tsaya kan gaskiya ba, Allah baya son ka, don Allah baya son wanda bai tsaya kan gaskiya. To wannan shi ne. To sai ya zama wani lokaci kamar tarihi ne ke maimaita kansa, don har yanzu muna yaban wannan, muna tunawa kuma muna godiya kan wannan cewa zamanin da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake kira a Makka, mutanensa sun uzura masa da shi da mabiyansa suna karkashe wasu da sauran irin wannan.
to har dai abin ya tsanani sai annabi ya ba da umarni cewa wani yanki na sahabbansa su tafi ƙasar Habasha su gudun hijira. To kuma a lokacin Habasha tana ƙarƙashin tsari na Kiristanci ko wanda shugaban ƙasar Kirista ne, ana kiran shi Najashi. To can sabon manzo Allah suka zauna tsawon wani lokaci. To kuma lalle Najashi ya kula da su sosai da gaske. To wannan ba ƙaramin taimako bane wanda har yanzu muna yabo muna godiya kan wannan. Wajen shekara 2000 da wani abu amma har yanzu muna godiya kan wannan taimakon da Kiristoci suka yi kuma ba za mu taɓa manta. Haka ma Imam Hussein shi ma ya samu wannan taimako na Kiristoci. Har ma wani da ya zo domin kariyarsa har ma shi ma yana cikin wanda suka yi shahada. To wannan ke saboda kaga ashe dangantaka ce mai kyau kuma har yanzu shi ne abin da ya sake maimaita kansa a wannan abu da ya faru na waƙi Zaria wanda su ainihin Kiristoci suka tausaya. To kaga wannan ne ya ƙara kyautata zumunci. Amma har wala yau kamar da shi kansa ya bayani cewa ya sani lallai musulmi wani musulmi ɓangaren musulmi ya su cewa ba mu yi daidai ba. Gashi mun zo nan an ga mu tare da Kiristoci mun zo nan sukan ma ce kun zama Kiristoci ai. Sukan ce mana kun zama Kiristoci ko su ce ɗan Jumma da ɗan Jummai. To amma kuma akan samu lokacin da kila aka yi rasuwa wani ya rasu cikin musulmi akan samu wani Kirista ya je wurin ko ya zo ya gaisuwa ko ma ta kila har ya zo a yi sallah yana tsaye gefe ko ba haka ba. To shi ma zan musulmi kenan. Saboda akwai tsari ne da ake shiga kowane addini. Alal misali mu addinin musulunci in za ka shiga cikin musulunci za a karanta maka kalmar shahada ko a karanta malami ya karanta kana ansa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko ka zama musulmi ke. To haka ake. To kaga su ma Kiristana sun ba su rasa wani hanya wadda ta nan ake yawwa ta nan ake shiga addini. To haka abin yake amma dan an zo tare an kyautata dangantaka ba shi ke nuna kun zama wani bangare. To wannan ke to da yawa musulmi gaskiya ba su fahimci wannan ba kuma na san in mutum hau social media zai ga irin waɗannan abubuwan. Gashi kuma Allah ta'ala yana cewa a cikin Qur'ani mai sarki ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum ko ya ku mutane ku ji tsoron ubangijin ku ya halice wallahi ne kan ku da gabace. Kaga ashe ba na nake son in kawo ayar take cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wato ya ku mutane mun halice ku ne daga namiji da mace. Na san ko a Kirista haka tarihi haka yake cewa Annabi Adam alaihi salam shine asalin dukkan sauran mutane ko yawa daga Annabi Adam da Hawwa da gare su ne aka halice mu sai ya zama mun watsu a duniya mun yawa. To kaga ashe kenan Allah ta'ala ya ce ya halice mu ne daga namiji da mace. Mu ya sanya mu kuma shu'ub wato abin nan al'ummomi wa qaba'il da kabiloli daban-daban. Wannan yana magana da Hausa, wannan yana magana da Yoruba, wannan yana magana da Igbo, wannan yana magana da gashi daban-daban. Don me ya muna haka? Li ta'arafu don mu san juna. In kaga wannan ka san dan kabilar kaza ne, in kaga wannan ka san dan kabilar kaza ne. Kaga to don me ya wannan? Li ta'arafu don mu san juna ba don mu rika fada tsakani ba. To kuma wannan zuwa nan da muke sila ne na ainihin dangantaka ta yi kyau ya zama ba za a samu wannan irin tashin hankali da ke faruwa. Mun san a garuruwa daban-daban an yi samun tashin hankali da su zama mutan irin sunan cikin garin Kaduna da sauran wurare daban-daban akan samu irin wannan a samu tashin hankali tsakanin Kirista da Musulmi. To kaga irin wannan tattaunawa ko a zo a zauna dan fahimci juna wannan yana kuranye wannan don abinda katangar da aka sa tsakanin ko da take iya wani maki zai zo ya sa a yi faɗa to yanzu ana kauda ita. Saboda haka lallai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne kuma muna godiya da yadda aka mace mu da yadda aka nuna jin daɗin zuwan mu nan da fatan kuma Allah ta'ala ya daɗa ainihin wannan danƙon zumunci ya wanzu kuma ya sa silar yancin Najeriya ya zama ta yantu daga waɗanda suke son kawo rigima. Don na san akwai wani dan masanin kan ake cewa shi mai ta masu yana cikin tattauna da yake ya ce ya kawo wata magana da yake cewa suna magana da wani dan majalisa ko a Ingila ne ko Amerika ne tun sai yake ce masa su ya ce ba za mu bar ku zauna lafiya don muka bar ku zauna lafiya ko a Najeriya kuna da arzikin ƙasa kuna da jama'a mai yawa kuma masu ilimi da hikima to in muka bar ku kai shekara 20 na zaman lafiya cikin jin daɗi da yawa to za ku zama wata Japan ne kawai to kaga
to kaga ashe tun da wasu suna hankoron mu gaba ɗayan mu to ya kamata mu haɗa kai gaba ki ɗayan mu musulmi da kirista da sauran ma masu addinai daban-daban mu san cewa mu ɗan adam ne Allah halicce mu don mu zauna lafiya ba don mu yi gaba da juna ba saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu ya karfafe mu kan wannan ina godiya Allah ta'ala ya sa mu